nake ta ku zamo masu yin haƙuri junan ku kar ku yi wake ta martabar ku kare ta babu mai iya rusa ta komai yayi farko dai ya gaban sa kai ƙarshe. Ranar auren ku ta zo bikin girma muka zo Ibrahim Sidi Ango Fadila amarya kun ci gare. Ranar auren kauna ce lokaci yayi nunawa yau dai ango da amarya ku kaɗai ke haskawa gashi kun tado na gani abun gwanin dai burgewa yau su malmai waka ne
dan